Lilin mijina ya mini ƙarami. Na ce lilin mijina ya mini ƙarami. Bari in fara baku labarin rayuwana da kuma yadda na haɗu da mijina. Ni yarinya ne wanda aka girmar da ni cikin tsoron Allah. Haka iyayena ba sa barin mu je waje mu samu abubuwa irin dai kun gane ai mu je mu ci bura mu dawo. Kullum muna kulle a cikin gida, wallahi babu kyau kulle mutum a cikin gida. Ku bari yara su ɗan je su ɗan san yadda ake ɗan ne san yadda ake rayuwa. Zan baku labari. Na yi aure tun ina shekara 15. Na shiga gidan mijina. Na je ni fa daren farko mijina ya samo ni a cikin ɗaki daga zuwansa. Ina ta kai ma kin san kun san abinmu na mata irin shawaran da za a ba ku game da aure mu je ana ƙawaye suna ɗan baka tsoron nan. Wallahi lilin na yana da ƙarfi za ki ji na dinga saka na shashsha abubuwa kala kala. Ina ta saka raina akan zan samu abu. Me zan yi miji ya shigo cikin ɗaki kawai ya buɗe lili na ga lili bai wuce ɗan yatsa ba. Na ce me wannan to ai wannan ko hannuna ya fi shi. Na ce to bari dai mu kalli ikon Allah. Bawan Allah kan ya zo shi ya hau kaina ya hau ya ci ban ji komai ba. Yana ta kan yi shi bai ga na motsa ba abin da na ji wallahi to ba abin da yake min. Sha'awa kan sha'awa kullum dai hakan nan ya hau kaina ya ta wahalar da ni kuma ba jin abin nake yi ba. To shikenan. Ranar ƙawata ta shigo cikin gidanmu na ce mata ba ni kaza bari in baki labari ke fa na yi gamon kuma fa ba abu mai kyau bane. Ni kan lilin da ake ta cewa buran maza manyan nan yaya nawa ya zamanto kamar ɗan yatsa na. Ta ce mini to kwantar da hankalinki akwai maganinnukan da zaki bashi lilinsa ko kuma buransa ya ƙara ƙarfi ya ƙara daɗi. Na ce to shikenan bani. Na kashe kuɗina na siyo maganinnuka na haɗa ma bawan Allah nan ɗan ja'iri yaƙi. Ya ce atattan ba zai sha ba. Na ce to shikenan za mu ga dai ta yi. Bai sha ba na saka mishi a magani ma in ya zo shi dai ba sha da yake yi ba shan ba zai shan ba dai shi ka. Na ce to shikenan na gaya mata to wancan kaza ga hankalin da ake kuma ni wallahi tallahi na matsu. Saboda yanzu hakan nan kun san abinmu na mata in ya tashi ba maganin abu ta ce mini to menene ki je ki siya kukumba wato gullun bature ko ake cewa Hausa gullun bature na gaya muku. Muka je kasuwa da ni da ita ƙato na zaɓo abuna na zo ni da na saka wallahi kuma sai ya aiki. Ina kan yi kullum ya zo shi ya yi tsallensa a kaina oho in shige bayan gida ko kuma in tafi ɗakin yara in je in yi ciɗak a bayan gidan yara in yi abuna in ƙoshi. Hakan nan kullum yi nake bayan Allah abu kan ya fara kai ƙawayena suka fara ƙawata ta siyo mini dido ne kuma ake kiran abun ne wannan dai bora ta roban nan dai na gaya muku. Na zo ni na fara aiki da shi yi nake yi wayyo kun ji daɗi na ce ku je ku gwada kai ku mata wanda mazan ku basu da abun nan fa manya ku je ku nema fa ku nema wannan abun ta roba tana aiki daɗi na gaya muku kan daɗi. Ƙarshen ta ma fa mijina fa na zo ni na daina kallon shi ma ba na kallon komai saboda ba shi yake ban farin ciki ba. Nan na nemi hanya na kashe aure. Ina kashe aure na koma gidan iyayena. To a gida ka san gidan iyaye kuma gidan da ba wai ana yin wasu abubuwa haka bane. Takura kan takura bana samu in yi abu. To dai a ƙarshe abin da zan gaya muku shine wallahi tallahi ni ina son koma gidan mijina. Ko ma abun ma ƙarami ne za mu san yadda za mu yi mu gyara tsakaninmu. Ku taimaka min idan akwai abubuwan shawarai da kuke so ku bani ku ban shawara ku gaya min kuma ya zan yi in koma gidan mijina. Wallahi ina son koma gidan mijina billahi lazi.